عاصمة. أي نعم. الله يحييك، تفضل طال عمرك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيني ناكو حسن خالد جيما فاركو غودياي تبتا زوا غا اوبانجيجين تاليكي شيني اوبانجيجين مو سبحانه وتعالى شيني اوبانجيجين مو سبحانه وتعالى مونغودي مسا نيباري منا رايو كامو دلافيا مو مو دبا من يمو غا باشي ديا كما منا غودي ما وين سوكا نزما برنامج اجاوي دنغا الله يساكا مسو دال خيري a gurgujude ba za mu je nisa bane saboda addinin musulunci ya zamna da mu nan kullum muna zuwa kawo muku barnamij amma wanga barnamiji daban ne amma an ce wai mu yi magana game da musulunci kadan kaman seconds me yana ake kira musulunci shine mutum ya doci kanshi komai dukan shi ba Allah subhanahu wa ta'ala da biyayya kuma ya nisanta ga barin shirka ya gane kewa Allah guda ne ba mu da alloli Allah ya sa mu dace don shin mutum wanda ya rike da addinin musulunci ya zabi addinin musulunci wallahi ya isira inna ad-dina indallahi al-islam wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min har zuwa karshen aya Allah ya sa mu dace don shi muna roko Allah Allah ya bari mu tare wanda ba su zama musulmai ba Allah ya shirye su ya bari su ma su zo su rika addinin musulunci Allah ya sa mu dace abinda zamu fadi kina a gurgurgo dai wa sallallahu alaihi wa muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma bayan shi duk wanda na son ya shiga addinin musulunci ya ya kira mu ga number mu 056316382 nambobin mu na kan shasha na'am masha Allah shukran ya